Assalamu alaikum, barkanku da zuwa channel namu mai suna Ummi Hauwa. To da farko zan shiga wajen daily. Bayan na shiga wajen daily, zan tafi can sama. Gashi wajen ɗigo ukun nan za mu shiga cikinsa. Bayan mun shiga cikinsa za mu shiga wajen setting. Bayan mun shiga cikinsa za mu shiga calling account ɗin nan. Bayan mun shiga cikinsa za mu zaɓi wani sim ne yake private number, za mu cire su daga private ɗin kenan. To yanzu haka za mu shiga wajen kuma additional setting. To bayan mun shiga cikin additional setting gashi ya buɗe, za mu shiga wajen caller ID nan. Bayan mun shiga cikinsa mun ga gashi ya nuno network default, ga height number, ga show number. To dama already in daman wayanki yana nuna private number, wato an shiga wajen height number nan ne sai sa yake nuna private number. To sai ki shiga wajen caller ID nan sai ki danna show number, shikenan an cire shi daga private number. Zai zamana kowa kika kira za a ke kallon number ki.